ta farko malam yace Allah ya kamala ina da tambaya kamar haka yace ni ne nake so in aure mata amma sai na samu ta tana yanzu na wani mutum da ke da koya auren zai ta gina tana da shedu da rubuta ma bayan ta gaza ta da cikin kwanci kuma ba da shedu sun tabbata ya sun tabbata abin da su sa fashi amma ita da zai da fiye da shedu ɗaya da ke tabi ma da shi ne ta da kuma da cikin hayaki ba ta da suke yi ba to fiye da shedu ba da wani da tambaya ko ne shi ne malam a game da zuma ne ya ce an ce mai ciwon ciki zai yi shan zuma kuma ya shafa a ciki kuma ya shafa a ciki ya shafa zuma a ciki kuma wuta Allah ya dauka ya ce ko ya zai yi zai sallah ba ko mai aiwa da yana bane zuma a wata bayar Allah ta kowane naira 20 kusa ta ta addu'a Allah ta samu da kai a akwai wani ba mu Allah ce ma da ta ta addu'a domin abin da ya tafi wajen shekara uku kenan har yau ba gani Allah ta adalci Allah ta adalci Allah ba da mu wannan kuma yace shi ma yana da damuwa matarsa tana da ciki kuma mahaifinsa ya rasu ya bar mishi a ɗan uwa 12 ba Allah wanda ya sa ta cikin nada Allah ya maka amshi Allah ta ke da lafiya kuma Allah ya duka na wani zama da kyau Allah ya duka wani ma yana neman abu amma ne ya maka amshi da lafiya ya maka ba Allah ta da to shi sanar da ta karshe akwai wa'azi a wuraren kamar haka a masallacin juma'a na kotu akwai malam Abdullahi Abdul Fatah ya masallacin yan tara kuma yan doya akwai imam yaƙi a da gangare akwai malam Suleiman yan doya baiwa yan doya malam Jamil Jamil to akwai kuma masallacin dole malam Suleiman akwai masallacin nan da dawa yan al'adarsu malam Ibrahim Suleiman akwai masallacin lalo jiya malam Ibrahim Amboni kuma ana fara da karfe akwai malam Yahaya Abdulrazak haifan abu kurkur kuma ya zagaye suna suna sanar da jama'a waɗanda suna kiran yan uwa musulmi su zo su rikin tare da su